Ina yi mai uwana maza da mata barka da warhaka, barka da ziyartar wannan YouTube channel namu mai suna Saktech TV. So kamar dai da muka saba insha Allah a bidiyon mu ne za mu nuna muku wani sirri muhimmi wanda ya kamata duk wanda ke amfani da manhajar YouTube yana kallo ya sani. Sirrin shine wasu lokuta da dama za ku ga idan kuna kallo a YouTube sai ku ga bidiyon bai da haske, bai da quality. Wanda yawancin mutane gaskiya hakan yana ɓata masa rai. To insha Allah a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku ƙara ma bidiyo haske a cikin YouTube cikin sauƙi ba sa da matsala ba. To kamar da kuke gani kawai kai tsaye idan kuka shigo YouTube kuna kallo za ku danna bidiyon, bayan kun stop din shi kamar da kuke gani za ku ga alamar settings sai ku danna. Bayan kun danna kamar da kuke gani zai nuna muku nan sai ku shiga wannan gurin da aka rubuta quality. Bayan ku shiga kamar da kuke gani kai tsaye sai ku zo ƙarshen ƙasa. Idan kuka shiga kamar da kuke gani kai tsaye zai ba ku wannan zaɓukan. To idan kuka maido bidiyon ku nan hasken shi zai yi sosai, ma'ana ƙarshen haske kenan idan kuka maido shi ƙarshen na ƙasa wannan. Amma idan kuka maido shi na tsakiya hasken zai kasance tsaka-tsakiya. Kun ga kenan idan kuka maido shi wannan na tsaka ma yayi, wanda hakan zai bada damar bidiyon hasken shi ya zama tsaka-tsakiya mai kyau. Idan kuma kuna so ƙarshen hasken bidiyon ya bayyana kawai kai tsaye sai ku zo ku maido shi ƙarshen na sama. Idan kuka maido shi ƙarshen na sama ƙarshen hasken bidiyon ne zai bayyana. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon sai ku danna mana alamar subscribing sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon. Mun gode. To duka dai nan mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon sai ku danna mana alamar like sannan ku yi subscribing channel ɗinmu. Mun gode.